Waya kake ne Rasulillahi har yanzu ba a gano ba. Da nufin ka zanyo baiti ya sai bilwara mun karko. Ya annabi na kai ne shugaba mai cikakken iko. In ka daɗo mini ɗaukin ka shugaba ni da san ka na leko. Ya mun hannun na ƙara kula da ni sidiya zuljudi. Shugaba waya kanke ne Rasulillahi har yanzu a gano ba. Ya rabbana ka ƙaƙi salati wanda babu iyaka. Ka daɗawa mai kyawun nan ma'ana shugaba ga ma'aika. Asirin buwayar mulkinka ya rabu shi ya gane ka. A salatin a saka alai sahabu ba za na bari ba. Waya kanta ne Rasulillahi har yanzu ba gano ba. Ya shaka hama shakte jana ga gaisuwa ta. Aljiyali shakbar hama ga wasu ne mafutata. Jaribura biyu dan kai ne ka ɗaga mana tuta. Ya sidi Shehana Idrisu kai ne abun duba. Daga durkuso a gabanki yana na alima ya maluma. Ruhin maiki ke ce na riga ya mama umma. Ki kula da ni karan himma a cikinki ya ma'aluma. Da ke na fito ya zara ku ƙaunar ku ba za na bari ba. Mama Assalamu alaika farkon du halitta a ya Mahamudi. Assalamu alaika kai ka fito da musidi ya zuljudi. Assalamu alaika so adadin yawan wanda ba na sani ba. Ba na sani ba, ba za na sani ba. Wallahi ni ina son ka ban rayuwa bar kai ba. Kamar lamuni na ɓace fatin zamo ba ma san kaina ba. Kai ne abin nufi na mai gida, kai ne na ka duba. Yarje da ni na zamto naka, kai ne habibin rabba. Shugaba waya kanke ne Rasulillahi har yanzu ba gano ba. Waya kanke ne ya Mahamudu ni da ayo na dumauce. In ganka nan ganka can ko ina kai ka zarce. Duk inda Allah kenan kai kana nan a ƙarshen zance. Ya mai gida ka ɗayanta isar ka ba daida ba. Kai ne ka zo da faɗar Allah hammun ka san waye shi. Kai ne ya aiko ya Muhammadu domin ka faɗe shi. Duk inda zancen Allah ya kai fa ne ka kai shi. Dole ne ya bankar su lallahi ne kan ba zan daina ba. Farkon farko ya silar Adam da Hawa'u. Kai ne fadu motsi na Mahamudu Aba Zahra'u. Bana ta kowa ta nake ya sayyidul ulama'u. Kada ni ilhama ta yabanka ya sidi kai ni ka duba. Waya kanke ne Rasulillahi har yanzu ba gano ba. Ban gane wane ne ni ba sai da na zama yabanka. Dukkan fa'yanci na samu domin ina ƙaunar ka. Ya rasu da damun ƙaunar ka in dinga yin begen ka.
matsaya kai in kare dan isar na mai kyan duba Fadima Almukuta da abun kauna wallahi kai ne farko kai rabbana ke ji da kai domin ku kai ya aiko dukkanin sauran yan rakiya ne don ka kai su karako kai ne ilahu yake so wanda ba zai kare ba ya kake ne rasulullahi har yanzu a gano ba ya mai gida ka kara mun sani in ta baitocinka ka san ni rarrauna ne a cikin ka mai kyan fuska karka mini ka ciran kasala a gurin ambatanka ni ban da kowa bayan kai ne gwanin da na zaba Al-Mustapha Mahmudi abun biya ya ziljudi kai ne abun yin daɗi da kai ne da ke ta nishaɗi ya danganka dan na ji daɗi soyayyar ka ce mai gardi kuwa ne zuma ko manti kai ne abun bi fardi mafitar alam ya sidi ainihin yaƙinin muradi kai ne fa'adda mabuɗi sirrin ilahu mahadi kai ne fake cika buri ni kai ne ba za ni bari ba ya kanta ne rasulullahi har yanzu ba gano ba miratul ana musati kula amini ya sirrin rafa kai ne kaɗai mafita ta annabi na kai zan duba ga yabo nan nama mai gida na daure ka karɓa ina roƙonka ahmadin kai mun zana ciriwa masoyina ya muradina Assalamu alaika ina ƙaunar ka ya shugabana babba Assalamu alaika ka yarje mun na je Madina ba dan ni ba Assalamu alaika ka yarje mun na ganka ko ba da ido ba Assalamu alaika abagun ummana na mai girman duba Assalamu alaika wacce nake yi mata soya mai girma Assalamu alaika Assalamu alaika nake yi ma wacce ba za ta tsaya ba ya kanta ne rasulullahi har yanzu ba gano ba ya mai gida nan zan huta don Allah ka karbi yabona ni ne bautan Ishaqa ka san kai ni ka kauna to ko so daya yarda na ganka ya si da mai kyan suna badan ni badan isar fadin manana a bar su ba kuma ke dai ce nan ko salati ya Allah kun Mustapha muradi shugaban farko har ƙarshe shine kaɗai fa mabuɗi ya shugaba Ishaqa kula shuku ne yake ta zumuɗi rundunar ma'aiki ta fice da ran muku muka zaɓa